wannan lokaci mai albarka. Wato idan wannan shine zuwanka na farko wannan channel mai albarka mai suna Manna TV, kada ka manta ka wuce baka danna alamar subscribe ba, kuma sannan ka danna alamar sanarwa. Assalamu alaikum masu mu, barkan mu sa kasancewa daidai wannan lokaci mai albarka. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan channel mai albarka, ina buƙatar ka danna alamar subscribe domin da za mu saki labari da game da mun sa zuwa kan wayar ka ba tare da bata lokaci ba. Wato ainihin Rara ya cika munafikin ɗan siyasa, ko mun ce Rara ya cika mawaƙin ɗan siyasa da idan mulkin ka ya ƙara zai rabu da kai zai kama wani. Wato bayan Rara da APC waka, wato wannan haka mai suna ta gaba kai ne gaba, bayan mutane da sun ci gasar, wasu an ba su $100,000, wasu sun ci motoci guda 6, wasu sun ci iPhone kusan guda 10 a cikin gasar da haka. Wato kuma yanzu Rara ya yi sabuwar waka, wadda wannan waka ce ta Malam Shaban, wato wani dan siyasa ne wanda ya fito a ADP, wato wata sabuwar jam'iyyar ce ADP, inda ya fito a matsayin gwamnan jihar Kano, wanda ke takarar gwamnan jihar Kano, wato bayan Ganduza idan ya sauka, wato yana sa ran shi ma zai ci zaben wannan shekara. Inda Rara ya dage zabga mai wata manyan waƙoƙi kusan minti 20 waka aka yi ta, a inda Rara ya ce wannan ita ma za a yi gasar da kamar da aka yi ta gaba kai ne gaba, a inda mutum 3 daga cikin TikTok za su ci gasar mota, na Facebook, Instagram mutum 3 su ma za su ci kyautar mota, mutum kuma 6 daga Instagram daga TikTok za su ci iPhone 13 Pro Max, a inda kuma sauran mutanen wasu kuma san me zai kasance ba. Wannan gasa ce wadda za a maimaita kamar da aka yin tada, domin wanda ba samu a baya samu su ma samu a cikin wannan gasa. Amma domin sanin cikakken wannan bidiyo, kalli wannan bidiyo da Abbakar mai Shadda da ya bidiyo a kan gasar, tsarin gasar da abin da zai kasance a bidiyon nan kalla. To ga wata sabuwar dama ta sake zuwa, waɗanda ba su ci wannan gasar ba ta gaba shine gaba. Ga sabuwar gasa nan wacce tatin suka saka ta wakar da Dauda ka wuce Rara yayi wa dan takarar gwamnan jihar Kano a jam'iyyar ADP mai suna Malam Shadda. Wannan waka mai suna Malam Shadda tana nan a YouTube channel din Dauda ka wuce Rara mai suna dan karamin sauro. Ita wannan wakar ana so a yi minti 2 ne, ko dai a yi minti 2 farko ko kuma a yi minti 2 tsakiya a ciki. Yan TikTok za su samu na ɗaya zai ci mota, na biyu zai ci mota, na uku zai ci mota. Yan Instagram ma'ana wanda za su yi shooting kenan, wanda saka a Facebook da Instagram, su ma na ɗaya zai ci mota, na biyu zai ci mota, na uku zai ci mota. Waɗannan motocin ƙungiyar 13 ce ta ɗauki nauyin ba da su. Daga na kan na 4 zuwa na 10 yan TikTok za su ci iPhone 13 Pro Max. Daga na su ma yan Instagram da yan Facebook waɗanda za su yi shooting, su ma daga kan na 4 har zuwa na 10 za su ci kyautar iPhone 13 Pro Max. Kuma insha Allah gasar nan za ta fara daga gobe ne, kuma za a kulle ta sati 2. So yana da kyau duk wanda bai ci wancan ba ya fito yayi wannan. Waɗanda aka ɓata wa rai suka ji ba su ji daɗi ba, to ga sabuwar dama nan ta sake dawo musu. Fatan Allah ubangiji ya ba mu sa, Allah ubangiji ya taimake mu, Allah ya ba kasar mu zaman lafiya, amin summa amin. Kada dai ku manta za ku samu wannan wakar ta Malam Shadda a YouTube channel mai suna Dauda ka wuce Rara. Kuma in Allah ya daga gasar za ta fara daga gobe Alhamis har tsawon sati 2. Da fatan masoyin mu za su yi da fifi domin zuwa sauke wannan wakar domin yin ta. Na gode. Duk kuma wanda yake da ƙarin bayani zai iya tuntuɓa ta akan Instagram page ina ko kuma TikTok, duk ko ta ina za a iya tuntuɓa ta ga duk wanda yake neman ƙarin bayani akai. Ni ne naku a koda yaushe Abubakar Bashir mai Shadda na. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A ƙarin bayanin da na manta ban yi ba akan shi challenge din nan na Malam Shadda shine kamar yadda aka yi challenge din gaba shine gaba. Na farko in TikTok za su yi mamin, sannan kuma za su yi amfani da background na hoton Dauda ka wuce Rara da kuma shi Malam Shadda. A cikin su ma wanda za su yi shooting na Instagram ko wanda saka a Facebook, su ma ana so su yi amfani da bana na Malam Shadda da kuma hoton Dauda ka wuce Rara. So akwai postoci na san duk za su iya gani a fijikan mu na social media, da musamman Instagram duk za su gani, da Facebook za su ga hotunan a ciki, za su iya cira sai su bana din. Ana so kowa ya fitar da tsarin yadda za a yi. Shi ma a TikTok za mu cire wanda suka fi kowa samun likes da views da comment, kuma Instagram za mu yi la'akari da wanda suka fi cin shooting da yanayin tsarin aikin da komai. Allah ubangiji ya ba wa mai rabo sa'a, Allah ubangiji ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a bai. Assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa da abokan arziki, ina muku fatan alkhairi. Da mutanen da suka yi tattaki suka zo suka halarci wannan jagaba shine gaba challenge da aka yi gabatar da taron. Ina fatan Allah ubangiji ya sa kowa ya koma gidansa lafiya, ya samu iyalansa da iyayensa lafiya.
to muna yi muku ban gajiya. Allah ya saka muku da alkhairi bisa wannan namiji kokari da kuka yi, kuka bar abin da kuke kuka tashi kuka zo. Allah ya saka muku da alkhairi. Zan yi magana akan masu korafi, musamman masu korafi akan kashe kuɗi. Mutane suna ta bidiyoyi suna cewa sun kashe kuɗi, a dubi bidiyon su sun kashe kuɗi da yawa, an ɗauki 100,000 an ba su. Ku yi haƙuri. Dama tun farko da za ku ɗauki kuɗin ku kashe, kun san cewar zan kashe wannan kuɗi ne da zammar zan iya cin gasar nan ko kuma zan iya rasa gasar nan. Za mu iya shiga gasa ni da kai, ka iya ci ni in rasa ko kuma ni in ci kai ka rasa. Wannan ka'idan gasa ne haka. Dole wani sai ya ci wani ya rasa, ba zai yi a ce kowa ne zai ci gasa ba. In ya zama kowa zai ci gasa ai ba gasa bane kenan. To akai wannan aka gama ko kashe kuɗin ku sai kuma Allah ya sa ba ku ci ba. Kuma yawanci waɗanda mutane da dama zan ce dai dan wasu sun san cewar wani ya ci ya cancanta ne, wani ya ci bai cancanta ba. To duk wanda suke ganin cewar sun ci ne aka danna haƙƙinsa sai su bar wa Allah. Allah ba azzalumin bawansa bane. Sannan kuma yawanci mutane suna ganin cewar kawai dai duk dai wanda ba a bashi ba to ba kawai ba a masa adalci bane. Ba wanda zai kushe bidiyon sa. Idan ka zauna kai bidiyon ka dole zaka ci bidiyo na yayi kyau, ya kamata in ci ka sannan, amma kuma zaka sani tun kamun kai zaka iya rasawa. Dan ka san cewa inda kawai idan kai zaka ci ne ai ba za a kira shi gasa ba, kawai dauka za a yi a baka. Game da masu korafin kashe kuɗi kenan, wannan korafin naku a ko ina bai karɓu ba, saboda ba a ce maka ka kashe kuɗi idan ka kashe kuɗi kai za a baiwa ba. So ku yi haƙuri da hakan. Sannan bawan Allah nan bayan yayi alƙawari ma mutum 20, aka cika alƙawari na iya adadi mutum 20 da aka yi wa, na motoci guda 6 da wayoyi guda 14, sai aka ɗauki naira miliyan 18, 18 miliyan. Wannan 100,000 da kuke rainawa, 100,000 so 180, miliyan 18 ne, ba wai ƙananan kuɗi ba ne. Sannan kuɗin da aka ɗauka fa an ga ya dace a sake kyautata wasu mutane sakamakon an shiga gasar na sama da mutum 3,000, sai aka ce to bari a ɗan kyautata ma wasu dai 100,000 nan ya taimake su, wasu kai in bai taimake su ba wasu ya taimake su, dole za su ji daɗi za su yaba. Sannan kuma wannan kawai an ɗauka ne an bada as bonus ba as alƙawarin da aka yi wa masu gasa ba. Fi sabilillahi duk wani kokarin da aka yi ba miliyan 18 ba wasa ba a wajen kowaye. Duk kuɗin mutum duk kokarin sa miliyan 18 ba wasa bane. Kuma na tabbatar da cewa masu korafin nan duk ba za su ki ba a dauki wannan kuɗi a runguma a bai mutum ɗaya ba, wanda hakan kuma ba zai yi ba. Ku yi haƙuri, duk wanda suke gana an ɓata musu ne ku yi haƙuri. Dan adam dama ajizi ne, dama mu kullum a cikin korafin muke an yi mana daidai ba a yi mana daidai ba. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, waɗanda suka ci wannan gasan da kuke ganin kamar an yi son kai an yi wannan, na kusa da mu din da ake da kusancin da su da yawa sun yi, wallahi duk suna cikin 100,000 nan kuma sun haƙura sun karɓa, ba a duba kusanci ba. Ni wallahi a waɗanda suka ci motocin nan ma bana tunanin na taɓa haɗuwa da ko mutum ɗaya a rayuwata. Duk suna nan da ransa a tambaye su, bana jin na taɓa haɗuwa da ko mutum guda ɗaya. Dama masu yin akwai waɗanda na ɗan san su a fuska, amma kuma wallahi kashi 90 cikin 100 na waɗanda suka ci wannan abin ban san su ba su san ni ba. Salamu alaikum, na sake da a karo na biyu zan ci gaba da bayani akan abin da nake magana. Sai kuma masu cewa irin an ɗauka an baiwa waɗanda suke celebrities ne a TikTok saboda ana jin tsoro kar su zo su yi zage-zage su yi surutu. Gabaki ɗaya cikin waɗanda fa suka shiga abin nan a TikTok ɗin ake cewa celebrities ne ana jin tsoron surutun su, babu wanda kai Rara zama celebrity a cikin su gabaki ɗayan su. Wannan abu a bayyane nake. Sannan kuma idan surutu ne, wani surutu ne shi Rara bai taba ji ba ko kuma bai taba gani ba da za a ce yana gudun surutu shi yasa ya ɗauka ya bai wasu saboda kar a je a zage shi. Ko menene zagi a wajensa shi ai zagi ba bakon abu bane a wajensa. A cikin office ɗinsa, a cikin 'yan office ɗinsa akwai wanda ya yi bidiyo ɗin nan, bidiyon sa yayi kyau ba laifi masha Allah, amma kuma shi ma a cikin layin mutum 200 nan ya zo, bai zo a cikin layin mutum 20 ba. Akwai mutane da dama waɗanda muke tare da su da suka yi abin nan ba su zo a cikin waɗanda suka cancanta a baiwa abin nan ba a basu ba. Haka alƙalan suka duba suka gani suka ce ba su cancanta ba, aka haƙura aka tsallake su. Ni karan kaina bidiyo ɗina da na jagaba shine gaba challenge, ni ma zan iya shiga saboda a dokar abin kowa ma zai iya shiga. To ni karan kaina in ina so wannan bidiyon nawa da nayi a matsayin gasa yake, kuma da dole ina cikin waɗanda suka ci mota. Idan za a bi tsarin da aka bi na likers da comment da menene inda aka ce za a bi, idan aka bi shi din da ina ciki. Amma yau da an ɗauki motar nan an bani, an ce ga mota nan Aisha humaira ta ci an bata, cewa za ku yi an yi son kai ne aka ɗauka aka ba. Da aka zo aka zuba bidiyon ana tantancewa kawai cewa aka yi humaira dole ta a cire ta ba ta shiga cikin wannan abun ba, saboda tana shiga cewa za a yi an yi son kai ne shi yasa aka ɗauka aka bata, ko kuma sun saka gasa me yasa ta shiga cikin da su suka zo suka yi bayani akan gasa. Bidiyo na ya cancanta, yana ɗaya daga cikin waɗanda a cikin uku na za su iya cin mota. Masu tantancewa sun gani kuma sun faɗa suka ce to na humaira yana ciki, aka ce humaira ta yi haƙuri, kuma humaira ta haƙura ba wani abu bane. Idan wasu sun samu ban samu ba zan damu ba. Mota ce ko ba ni da shi aka gana ce aka ce min haƙura zan haƙura. Balantana kuma alhamdulillah ina da shi, to waɗanda ba su samu ba na musu murna. Akwai ma a cikin waɗanda ma na ga ya ci ya saka ya ce ga mota sanan da yake da shi ga kuma motan da ya ƙara ci yana da shi, amma kuma da yake Allah ya bashi sai ya ƙara samu.
wanda bai samu ba dama shi dole gani zai ba a masa adalci ba. Ku masu maganan kuma haka ne da an dauka an baku dole kuma sai an samu wadanda za su fito suna wannan surutun suna cewa su an danne musu an dauka an baku, to haka abin yake. Amma dai Rara ya yi kokari, ya iyakacin kokarin shi akan wannan miliyan 18 din da ya kara daga baya. Babu abin da za a ce masa sai dai mu ce masa Allah ya saka mishi da alkhairi, saboda fa wannan kuɗin fa yana son kuɗin shi, hakan ne ya dauka ya rufe ido ya bayar. Ba wanda baya bukatar miliyan 18 a rayuwarsa, yana bukatar kuɗin sa, amma ya sadaukar ya ce bari ya kyautata mutanensa da suka shiga wannan abin, kuma sai ya zama ba za a gode masa ba sai dai sakamakon zagi da sharri. Yawwa, zan dan lissafo kaɗan wasu mutane kaɗan daga cikin waɗanda muke tare da su, waɗanda kuma sun shiga gasar nan, kuma bidiyon su kuka kalla za ku ce yayi kyau, amma kuma ba su fito daga cikin winners ba, kuma sun haƙura. Misali akwai Rashida mai sa'a tana tare da mu sosai, tana tare da Rara sosai, amma fa Rashida mai sa'a ba ta fito a cikin wannan mutum 20 din ba. Akwai Hannafi dan Ibro, Hannafi yaron Rabiru Musa dan Ibro marigayi, shi ma yayi bidiyon shi yayi kyau, shi ma bai fito daga 100 ba, aka ba shi hakuri. Akwai Aliji, shine wanda yake office Rara, wanda yayi bidiyon sa, shi ma bidiyon sa yayi kyau, kuma shi ma ya kashe kuɗi, shi ma a cikin 100,000 ya fito. Akwai su dan Lanso, akwai na kowa. Suna nan da dama mutanen mu wanda muke tare da su, ake tare yau da kullun, ake da kusanci da su. Waɗannan kaɗan ne daga cikin su wanda yanzu na tuno da sunayen su anan na faɗa. Wallahi duk sun fito kuma sun yi bidiyo, kuma sun kashe kuɗi. Rashida don mata kashe kuɗi, bidiyon ta yayi kyau, amma kuma bata fito ba a cikin wannan mutum 180 din suka fito dukansu, kuma sun haƙura. Babu yanda za su yi, saboda an ce to an yi adalci, dole su za su haƙura.